mai tawasan jama'a ga adalci da taimakon al'umma, kowa na yaba dukkan halinki. Su kuma marayu kin zama mamansu, baki bari su yi kuka, ba su kulawa shine aikinki. Baki wasa gun bautar Allah har da salatin manzo, don haka kullum ba mai damarki. Hajji Hadiza Ali gaban zana kira ki da ƙarfi, kin cire tuta, Allahu ya ƙaro miki tarin girma. Taka daidai hajiyar muke na da kyan halayyar girma, nasarori Hadiza gaban dai muke mai jin girma. Ko masana'antar mace kanewo da kowa ya miki maki, fannin aiki baki da ha'inci. Sannan ma baki da abokan gaba, komai ɗaukar fansa, kowa na kallon ki da mutunci.